Assalamu alaikum yan ƙasa, ina da bayani daktan waka, sunana daktan waka. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sallama da neman yanci, ɗaukakar ƙasa da karamci, shakaba gami da maraici, tambaya mai neman amsa. Ƙasa guda al'umma dai, a harshe muka bambanta, kowa ya san alƙibla tai, kamun dare ku ga mun huta. Ƙasar manya suka kera ta, ‘ya'yanta kuma suka bashe ta. Ina ma mu tashi mu wanke ta, kar maƙiya su ga wallanta. San zuciya sa a tsakanin mu muna ta bakin gaba. Tashi da rashin tausayi ne tushen dai ba mu gane ba. San kai haɗama ke sanya guda bin gawa ramunta. To fari ‘yancin kai ya samu tun kan turawa su kwance mu. Sun san mulki ne tauhidin mu, shi yasa suka cin mana har ta kai karshe suka juya mu. 1960 suka ɗaura mu, da demokuraɗiyya suka ɗaure mu, suka saka idan sa tsarin mu, suka kutsa kundin mulkin mu, ƙarshe da kwaɗai suka rusa mu. Sun yi amfani da rababbo a cikin wasu jagoran mu. Ka kuce dakta na zaƙe sosai, sharin da suka yi yayo rasai. To ku duba halin da muke a ciki, rayukan talakawa ke ciniki. Bayan dukiyarsa an samu saki, an kwashe manyanmu ne alhaki. Assalamu alaikum, ko kunanku ne kun toshe, manya mu muke wa bayani, talakawan wannan karni. Shuwagabanni ina su'ali, ni zan so in san dalili, ku gayan har ku yo misali. Rashin tsaron nan ya zama jahali, mataki muke so a ɗauka, dan yanzu kanmu muke karewa duka. Arewa ta faɗa kan da musiba, kisa ke fada tausayi ba. A bi ka har gonan ka sannan a yanka, ko a tare ku hanya a diba. Filanci muke wanda babu riba. Talakawa ina da tsokaci, sakacinmu ne komai ya ɓaci. Ka gaba uba shi da ɗansa, baya kula da duka lamarinsa, baya sake nauyin da ke wuyansa. Baro wani da ci har da shansa, bare ma maganin tufafin jikinsa. Shi yasa 'ya'yan suka lalace, da ta'addanci suka gurɓace, suke tauna karansu a kai ce. Allahu ka samu mu yodace, fitina ta ƙasan mu ka taskance, shugabannin ƙasan mu ka lamince, su zame mana hanyar yin dace. Tattalin arzikin mu ka saita ta, albarkacin uban nana. Allah dafa mana, amin.